muna tafe suna sama muna ƙasa. Shi ke da masu wuta insha Allah zan kira ki anjima insha Allah to sai an jima insha Allah. Na fali wallahi mutumin nan ko in rayuwar nan taku tana burge ni. Na me ba? Ɗazu na wuce kana waya da wata yanzu na wuce kana waya da ita. Wai mai sirrin nan ne wai? Wallahi tallahi kaka nan daga haɗa ɗin lambobi kawai fa ina haɗa lamba Allah na samu wata in mai kuɗi na rantsi da Allah mu kawana ta kai ne tallahi jiya ma da je gidansu na rantsi da Allah ya ga kullum da ni aka ko aka karrama ni Allah yana ga mana ji daɗi kuma yanzu ma ta gayyace ni jibi yau shi jibi asabar Dan Allah ya sai dai. wallahi da gaske ne Allah. Kai kamanya kamar yadda nake gaya ma na haɗa lamba haka sa hankali na ya tashi ba. wallahi tallahi ni yanzu ba ka gani tafiya ma zan yi wallahi Ai tallahi kuma gobe da za ka gani za ka Numan ne ni ma ba zan gwada an ɗauki wannan. Da ita ake fara ma ko da zero ne. Yawwa zero. Mun sa mai 7 ɗin nan. Yawwa. Hai. Sai wannan gardi ne. Mai zafi zan haɗa. Mai zafi. Mai etin nan zan ƙara haɗa. ayo Yawwa. Yawwa. rage baki Kaga ma ba ta ɗaga ba. Da gani a gidan minista ce. ayo Allah ba ta ɗaga ba tashi bane ina tunanin. Allah ba ta tashi bane amma bari mu ƙara kiran wata. Za mu sha dama a taka ko a bal ne kai an ce ma an sa 9 to yana cin bal. Yawwa. Sura 8 yawwa ina sa dama sha ɗaya. Yawwa. Ka shiga. Yelo ‘yan mata ce? ‘Yan mata ne? Kamar ya aljini. Kamar ya kai in waye za ka ce min aljini ne kai kamar ya. Na ruwa da aljini ne kai. Ka zo mana yana rike makali. Yalla. Kira mutum ma ya ce aljini kawai a aljini to aljini ko ma ifriti ne ya mazo muna tsoronsa ne ya mazo din Allah kawai shi din aljini to su zo dai rake da su zo din to ga mun zo din kai inna Allah wallahi aljinin ne kai alo na kwaliya sun dama ga ya zo gaban saura ka zai kisha a dinga kira ba kamar ya aljini kamar ya kamar ya shi gaban aljini ya yi gamin dariya ne